Hello guys, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. So insha Allah za mu maka bidiyo akan yadda zaka yi amfani da datar wayarka kuma ko da a ce layinka a kashe yake ko kuma kusan a kulle yake. So za ga mutum da yawa yana so ya chatting ko ya hau Facebook ko ya wani abu. So amma sai ga mutane sun takura masa da kira ko baya so, ko kuma mutanen da yake da su yake mu'amala sun yawa shi kuma baya so haka. A lokacin da yake chatting ya fi son ya chatting ɗinsa ko kuma ya amfani da wayarsa ga abin da yake bukata. So za mu nuna maka yadda za ka kulla layinka ta yadda ko da mutum ya kira ka ba za ta shigo maka ba, sai dai ta tafi kiran ya tafi wani wajen, ko ta ce a kashe ki ko kuma ya tafi wata lambar. Kafin mu nuna maka bidiyon mu nuna maka yadda za ka yi, muna roƙon ka danna mana subscribing akan channel ɗin mai suna Ishaq Tech domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun saki. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka ce za mu nuna maka yadda zaka kulla layin wayar ka kai amfani da datar wayar ka ba tare da an dame ka ba, an takura ma ba, ko kana chatting ko baka so a takura maka. So da farko abin da zaka fara yi, zaka danna akan contact wajen calling din nan naka, gashi anan wajen da kake dannawa ka rubuta lambar waya. Idan ka zo yi to sai ka danna akai. Bayan ka danna ya bude maka kamar haka, zaka danna akan nan inda aka sa mo din nan, gashi a ƙasa mo, zaka danna akai. Bayan ka danna ga wani waje nan da aka rubuta setting, gashi anan, gashi setting a ƙarshe, gashi anan. So sai ka danna akai. Bayan ka danna ya kawo waje kamar haka, so sai ka danna akan nan inda aka ce call setting din nan, gashi anan, sai ka danna akai. Bayan ka danna sai ka zaɓi wani layi kake so ne ba a so a takura maka. Idan duka layukan biyu ne, bayan ka yi wa na farko to sai ka zo shi ma na biyun kai masa. So tun da ka yi kusan mai layi ɗaya za mu nuna muku. So misali mu a MTN ne ba ma so a dame mu, sai mu danna akan misali na guda ɗayan nan, sai mu danna akai na farko. Bayan ka danna ya fito maka waje kamar haka, sai ka danna akan nan inda aka ce call forwarding, gashi anan call forwarding, to sai ka danna akai. Bayan ka danna sai ka dan jira ya reading setting. Bayan ya bude maka kamar haka, sai ka danna akan nan inda aka ce always forwarding, sai ka danna akai. So a nan wajen lambar wayar ka ce wacce kake, to sai ka cire wannan lambar, sai ka zaɓi wata lambar wacce babu ita, ko ƙirƙirar lamba za ka yi, ko kuma kana da wani layin wanda a ƙasa yake a kashe yake, to sai ka saka lamba ko waɗa lamba kai ka saka. Idan wani ya kira ka za su ce mai a kashe take ko kuma babu lambar nan. So da zarar ka gama sakawa to sai ka danna akan nan. Da zarar ka gama saka sai ka danna akan nan inda aka ce twin on, sai ka danna akai. Bayan ka danna zai yi updating setting. Da zarar ya yi updating setting, a yanzu to duk wanda ya kira ka ba zai samu damar yin magana da kai ba sai ka sa layinka a jirgi ba, ko kuma baka so kuma kana son kai chatting an takura ma ba sai ka sa layinka a jirgi ba. Da zarar ka yaka za ga wani yar kibiya ya fito a nan kamar abin kira, za a gan shi a fito, gashi a nan. Da zarar ya fito zuwa yanzu shikenan wannan abin ya shiga, gashi ya fito a sama, to ya shiga, babu wanda zai takura maka. Zaka kunna datar wayar ka kai amfani da ita ba tare da wani ya dame ka ba. So a lokacin da kuma ka gama amfani da datar wayar ka, ka gama chatting ɗinka, kana so ka buɗe layinka, sai ka ƙara danna akan inda ka sa always forwarding, sai ka danna akai. Da zarar ka danna ga wani waje nan da aka ce, gashi ana an ce twin off, sai ka danna akan inda aka ce twin off din nan. To zuwa yanzu gashi nan yana kashe kansa, yanzu za a iya samun damar kiran ka riga ka gama chatting ɗinka. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙon ka danna mana subscribing akan channel ɗin mai suna Ishaq Tech domin samun sababbin bidiyoyin mu da zarar mun saki. Idan kuma ya burge ka wannan bidiyon, muna roƙon ka danna mana like akan sa, sannan ka sha. Mun gode.